sai ce amma ka yi bishara ga masu haƙuri. Allah ya girmama matsayin haƙuri. Wallah duk mai haƙuri in ka gan shi wallahi baya tabewa, ko da natija da biyan bukata yayi jinkiri, kwantar da hankalinka. sabran fa innal amra munqati'un ya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farij Allah idha ibtulita fathiq billahi warda bihi innal ladhi yakhshifu al balwa huwa Allah wallahi ma laka ghayru Allah min ahadin fa laka Allah. Maguri shi ke tabewa, mara guri shi ke da hasara, mara guri shi ke kai ce wayyo. Yi haƙuri da matarka, yi haƙuri da 'ya'yanka, yi haƙuri da majalisinka, yi haƙuri da unguwarka, yi haƙuri da ƙasarka, yi haƙuri ma da kanka ka ce ke zuciya ki haƙuri ga barin sabo don babu riba ciki, ba zan tafi ba. Allah ce zai jarrabawa, amma sai ce kai bishara, bai ce ga masu kuɗi ba, bai ce ga masu ilimi ba in ba aiki, bai ce kai bishara ga masu haƙuri. Su ne suwa, don karka ce ma kai ne, da ya faɗa sai ce su ne masu babi, sai ce allazina idza asabatum musibatun, wanda in wata musiba ta same su sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manya-manyan kalmomi da suka taɓa ketowa duniyan nan, in ma akwai sama da ita a babin take. Masu haƙuri suke cewa idan musiba ta sukan ce dama mu kayan Allah ne. Kalli kalmar inna lillahi, inna mu. Idan suka ce mu, hadda dukiyarsu, hadda duk abin da suka mallaka. Ɗaki baya tashi ragaya ta zauna aito. Saboda haka mu na Allah ne, ma'ana kayansa ne, halittansa ne. Da ya tashi halitta ai bai nemi shawara ta ba, dan ban ma isa ba to. An gane? Kuma bayinsa ne mu. Halittansa ne, bayinsa ne, mulkinsa ne. Ko kai da ka mallaki wayarka da kai da wayarka mallakar Allah ne. Amma sai ka ce zan yi abin da na ga dama da wayarka da wayata, ba mai tanka maka. Kai kenan makhluki miskini. Kake abin da ka ga dama da abin da ka mallaka. Kana wani fiƙi kaka da ido. Ba mai ce ma kala. To ina ga wanda ya mallake ka da wayarka da numfashinka da cinka da shanka da farcinka da komai da hatta nishinka, shi za ka yi mai iyaka? Kenan ba su girmama Allah ba, ba su san wane ne Allah. Muminai in aka jar sukan ce mu dama kayan Allah ne, kuma wa inna ilaihi raji'un, zuwa gare shi za mu koma.